Oh, Allah sarki talaka ko yana sai ya ga rabon wayan kayan sharuwan ga alu ka ba mu siya wani jamuna aji. Bakwai da rabi mutum mai sharuwa bari in ta gida in ci gari. Yawa ga mashi na alu ina yini. Ya hanya. Maraba. Oh, alu ya ma ubangiji ya kaya ma daga nan ba sa iya yi. Wallahi akwai matakin da zan ɗauka cikin kwakwa inda ba su sallar isha'i. Bole da haburi. Maza ku ɓace ku bani wuri ba ku sallar isha'i. Ku kuma ku taho mu tai. Wallahi azumin kana wana. La ila baba ya kara azumi. Sai na faɗa mama in ce ga kanan kana cin abinci. Oh, kaji min ja'ira yaran yanzu da wayo aka yi wasu wacce muke abinci na ne ka ci haƙura na ni ka goyo a ke Wani gani ko. ya baba ƙarya ta ka abinci ne aka kaci. Oh, wargi ya ɓaci. Shehu Usman bin Danfodiyo an haife shi a ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 1754 a ƙauyen Marata da ke garin Gobir na al'ummar Hausa, inda yanzu ya kasance a arewacin Najeriya. Ya yi karatu a Agadas, inda yanzu ke cikin jamhuriyar Nijar. Ya karanta fannin shari'a da ilimin fikihu da kuma falsafa a gaban malamin addinin Musulunci Jibrin Ibn Umar. Sakamakon iliminsa na addini da ƙarfin faɗa aji da yake da shi, daga bisa ne ana kiransa da hikimar girmamawa ta Shehu Usman. Bayan ya kammala karatunsa ya koma Gobir, inda ya fara yi wa mutane wa'azin addinin Musulunci. Ya yi fice sosai a Gobir, inda har sarkin Gobir na wancan lokaci Rimfa yake ganin Usman Danfodiyo a matsayin barazana, ya kuma yi ƙoƙarin hallaka shi. To a wannan lokaci ne na shekara ta 1803 Shehu Usman da ɗaruruwan mabiyarsa sun kai hijira zuwa Gudu, inda ya ci gaba da yada addinin Musulunci. Yayin da yake Gudu, Usman Danfodiyo ya kaddamar da jihadi akan sarkin Mifa na Gobe da mutanensa da yake ganin rayuwarsu ta saba koyarwa addinin Musulunci. Ta yaya Usman bin Danfodiyo ya kafa dalar Sokoto? Kaddamar da jihadin ya yaɗu a ƙasar Hausa, inda mutane da dama suka bugi kirji suka shiga cikin rundunarsa. A shekarar ta 1804 ya bayyana kaddamar da jihadi a baki ɗaya ƙasar Hausa. A shekarar ta 1808 Shehu Usman da mabiyansa sun kame Gobir da Kano da kuma wasu garuruwan Hausa. Ya ajiye makamansa a shekara 1811, inda ya koma koyarwa da kuma rubutu. Sai dai sojojinsa sun ci gaba da kamin garuruwa har shekara ta 1815. Mun gode sosai, ku danna muna subscribe kuma ku danna muna ƙararrawa. Pablo Escobar yana raye ko ya mutu? Ga bidiyo na ɓangaren hannun hagunku, ku danna shi za ku san komai game da shi. Mun gode sosai, ga ku manta ku danna muna subscribe kuma ku danna ƙararrawa.